ina la kullil anbiya imanalahu kai duk annabawa abin da suka samu da sirrin manzo Allah suka samu annabi Musa annabi Isa duk annabin da ka sani Allah ya san musu ne a cikin kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan kungaro musu ne daga cikin kogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da shi annabi shine duka huwa kullu minhu kullu fadanan wa zahira shine duka karshen zance kenan to ba su bawo da sala musharafu duk kogin da wani manzon Allah ba kuwa a abun babu da abun shi a cikin wannan kogin to isa da an ce lamarin manzon Allah sai ga yan uwa duk sun taso sun to sun bar kudurrukan sun bar ayyukansu don bai sun to wajen manzon Allah sun to wajen mai mashayarsu kowa yana da mashayarsa ko wasu wajen bar suke tafiya wasu ga sunan dai ba yi mun faɗa ba amma mashayar mu ita ce manzon Allah a nan muke kalace a nan muke karin kumallo mu ga da sabuwa inda abu da mursalin wani bai rasulullahi da ya kace dalmada mu gurin manzon Allah nan muke kalace nan kuma muke safiya nan muke yammaci nan muke kwana ma saboda me nan ne gurin zama kawai mai babu wani gurin zama wanda yake gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a duniya ko a lahira isa shi Ibrahim ke ce da ani min salma walaila wa qalila ta zaukun rabbatil gada'il mutila yake ta ni ka kyale ni da can duniya da can lahira duniyar ma kyale ta gaba daya wasu ta ce yan mata ake nufi wasu ta ce duniyar da lahira ma dai ce ka je musu shi na yake buri yace fi matsa'ali sadiqin da malikin kuka kasan aljannan ma to aljanna ma hawa ce bayan firdausin ma to akwai jin matsari sarki inda malaki makuta ne wanda wannan guri babu wanda suke zama wannan guri sai manyan bayan Allah da Allah kansa da shirin bayan Allah nan suke zama yan suke nan da ne majalisar su tace shi wannan gurin shi da wajen harin sa ba aljanna yake hari ba da akai masoyin manzon Allah